ga gaskiya ba na iban kebula ba sanan ai na jima da sana ana ɗiban kebula ko shago aka bata ba wani aikin komai a ciki to ga ta nan ka san kimanin kwana take neman ba ta 2000 ya gagara 2000 ta nema hannu wallahi 2000 ta gagara samuwa lalle su wata nan ma ka san me matsala ta mara suwa ko a basu ba sa tunanin yanayi ba mu wacce da su baki ba ba wacce da su baki ba ka ji ka ya ba za a ba mu ba su dai basu kuma daga an basu ma kashewa suke amma ke ku in mata ke da kin riga kin san halin da ake ciki yanzu da na san halin da ake ciki wallahi sai ka karki damu za mu yi kokarin nemowa insha Allah rabi assalamu alaikum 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 salam goro sannun kudi yawa barka ne lafiya kalau lafiya kalau a gida jama'a kuma masha Allah taimako na shigo garin nan ne ma gari ya cuta alan goro mu can gurin ayyukan da kake dare alan goro muna magana da neman taimako fi su billahi ya cuta alan goro mu nan mun zo ne ko wani lamari da Allah ya kama a nan gurin an ce ana samun irin dan malam boka kace malam boka da Allah taimaka mana muna ganin da za a yi ma a ci abin da za a ci kai kana shi ne na zo koyar za dan samu da Allah ne da ya guru ku da Allah ko dan wani boka haka dai ne ke nan gefen kwalle in aka kama wani abu za a yi kuɗi ko wani kamar dan adam ne billahi laji ko wani dan cikin jariri yace a fero mai a kama ko wani hantan jinjiri haka billahi laji alan guru a wannan dukan da ake ciki kuna kun yi sake kun zauna a gari da a samu inna lillahi wa inna ilaihi ya kaman ya inna lillahi wa inna ilaihi na gane ku ta gefen kuma ta ma za a fi samu ko dan wani kunnan jinjiri in an ce a nemo mu an ki duk za mu iya samu ka tallaka ne kallanta me kake kallanta ne ina ga mata ne ko wani kunnan jariri alan guru ko wani hancin tutun haka in ana bukata mu duk za mu samu mu akan kuɗi ba abin da ba za mu yi to hancin mutum ko kunnan jariri a wajen da kake neman shi ne da kake kallanta laibibi tsoro nake ji tsoron me ana miki maganar kuɗi amma ba ki tsoron kuɗi ba ne alan guru mun da ku taimaka mana kai kaga ko wani hanci ne haka daktar Allah za ki maka ko wani dan adam daktar Allah kaga mun ma kamar da wannan amma ka jira mun aramu wannan ban wannan yawa za a kira malamin ko za a kirai ba kira malamin za a kirai yanzu alan guru ni daga nan ko hanta ce a kawo ta dan adam muna muna area command mu tafi da hit kamar ya area command ban ga area command hello ina zuwa ban gane da yamma da yin tashi ban gane area command ba hello ban gane area command ba area command ku irin ku yan iskan nawa ku kun waye ko wallahi baby a kira a kama shi ku kun waye ko hajiya kamar ya kama ni za a kama shi hajiya magana ki da kiya ba daga ina ka fito ne wai ka ga nan to kake so faɗa ma kana ji ba dan ya ka ji da ka ji mana na tsaya inda na fito da ka kalla